ce likitoci sun tabbatar da mutuwar maza 4 yayin da maza 7 da kuma mata 4 suke ci gaba da karbar magani a asibitin na jihar. Wani jigo a jam'iyyar APC Adamu Garba ya ce kasar Turai da Faransa da ya zargi kasar Turai da Faransa da kullawa al'ummar kasashen yammacin Afirka tarko domin shiga yakin basasa. Garba ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da cewa daga ƙasar Faransa da Turai domin ɗaukar matakin soji akan Nijar, inda ya ce shi da ya yi amfani da hanyar da bata dace ba a diplomasiya. Ya ƙara kira da cewa idan har ECOWAS ta gaza wajen kare dimokuraɗiyya, to za ta iya haifar da ƙarin matsalolin cikin gida da kuma kawo cikas da ƙoƙarin dimokuraɗiyyar yankuna. To kada ku shafa kuna sauraron lafiya na yankin da su ƙara ƙaimi wajen kawo ƙarshen cutar hanta. Dr. Masida Moiti, shugabar hukumar lafiya ta yankin Afirka, ta bayyana wato taken bikin wannan shekara a matsayin muhimmancin lafiya da kuma rayuwa da hanta ɗaya. Bahijja Haruna na da ci gaban rahoton. Gwamnati Darakta Janar ta Hukumar Lafiya ta Duniya yankin Afirka na karfafar gwiwa ga masu samar da dokoki da su nuna damuwa akan harkokin siyasa domin sauƙaƙa hanyoyin gwajin cutar hanta, kariya da kuma magance ta a matsayin matakan farko na kula da lafiya domin kauda cutar. Daraktan na kuma karfafar al'umma da su amincewa rigakafin cutar, gwajin ta da kuma ayyukan kula da cutar a dukkanin matakan kulawa da lafiya na farko. Dabarun shawo kan cutar na buƙatar haɗin ƙarfi da ƙarfe domin tunkara cututtuka kamar su tarin fuka, cuta mai karya garkuwar jiki da kuma cututtuka da ake kama da su ta hanyar mu'amala. A ƙoƙarin da hukumar take yi don kawo ƙarshen cutar daga nan zuwa shekara ta 2030. Har ila yau kaso mafi tsoka na masu cutar ba sa samun kulawa da ta kamata, yayin da kaso mafi kankanta suke samun kulawar. Wannan shine ya kai wani babban mataki na gano jidalin yadda ake fama da wannan cuta ta hanyar karancin kuɗi. Daraktan ta kuma yi kira ga mambobin kungiyar na kasashe da su faɗaɗa yankuna da ake ba da rigakafin cutar don cimma adadin mutanen da ya kamata a yi maganin. Aminu Ibrahim ɗan iya a labaran Express. To madalla Aminu ɗan iya da wannan rahoton. Wani lauya mai kare haƙƙin ɗan adam Femi Falana ya kare ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC da kuma ƙungiyoyinta daga ci gaba da yajin aikin da suka shirya yi a ranar 2 ga watan Agusta domin nuna adawa da cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. Falana ya bayar da hujjar cewa taron lumana na talakawa ne da kuma nuna adawa da taɓarɓarewar tattalin arziki, inda ya buga misali da shari'ar tsohon sufeto janar na 'yan sanda da kuma jam'iyyar NNPP a shekarar 2008, wanda ya baiwa 'yan Najeriya 'yancin yin zanga-zanga ba tare da izinin 'yan sanda ba. Kotun masana'antu ta kasa da ke Abuja ta hana kungiyar kwadago ta NLC fara gudanar da yajin aikin, inda gwamnatin tarayya ta zargi shugabannin NLC da kin bin umarnin kotun. Anan kuma Dr. Ipalibo Hari Banego, sanata mai wakiltar jihar Rivers ta Yamma, ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta dakatar da ƙarin kuɗin wutar lantarki. Ya jaddada ƙudurin zai ƙaro matsin rayuwa akan wanda ƙasar ke fama da shi. Dr. Banego ya bato dubban kuɗaɗe da sanatocin ƙasar nan suke kashewa akan canjin sayarwa tare da sayayyar kayayyaki, wanda hakan ya sa kayayyakin da suke siya ko kuma amfani da su suna jibge ba tare da samun isasshiyar hasken wutar lantarki ba. Ta kara da cewa karin da gwamnatin za ta yi zai karo matsin yanayi da ake fama da shi, musamman akan masu ƙanana da kuma matsananciyar